kaskantacce ne annabi Muhammad a gaban Allah. Wai ai ranar kiyama, ranar me alkiyama, ai za mu je gurin annabawa neman agaji. Za a je wajen annabuwa ne, za a je wajen annabuwa ne. In mun je me suke cewa, ce muke ta samu aljanna, su roƙa mana Allah. Shi yasa annabi da ya amsa yace zai yi me, ya bude kofar aljanna yi ko zuwa iya fadi ya sudara gaban Allah ya kaskantar da kansa, ya nuna shi kaskantacce ne, bawa ne. Me yayi zuwa iya nuna shi bawa ne a gaban Allah, bai da komai, na Allah ne. Ya je ya tambayi Allah, Allah ya ce masa me, irfa ra'sak wasal tu'da washfa tushaffa. Daga kanka tambayi mu baka, nemi alfarma za mu baka alfarmar. Ashe kenan bai mallaka ba, bai mallaki yaye mana kuncin da muke ci ba a filin mahshar. Wannan maganar wai ita ce wai su bai suka zabura. Gaskantacce ne annabi Muhammad a gaban Allah. Annabi Muhammad wa ma ya san shin a hakika, wanda aka ce Abubakar da Umar ba su san shi ba, shi kake tunanin haka kure a matsayin sa? Ai baki yayi kadan ya faɗi yadda Allah ya manzan Allah. Faɗa wa annabi duk abin da kaga dama, karka ce masa Allah. Faɗa masa duk abin da ka so, amma karka ce masa Allah. Amma duk abin da ka faɗa baka kai abin da Allah ya faɗa masa ba, ko baka san ma matsayin nasa ba. Wani matsayin ma sai a filin alkiyama, wallahi sai a filin alkiyama, ran da duk annabi ya fito, kaga duk wanda Allah ya halitta mai daraja yana bayan annabi Muhammadu, ranar zaka gane waye rasulullahi. Shi kadai za a biyo baya, shine kawai a gaba zai iya tinkarar Allah, wanda yake da wannan darajar. Shi kadai Allah zai kalla ya saurara. Da annabawa suna bayansa, jiransa suke yi. Shine sahibul alami, sannan kake magana wai bai kai ba, ba za a yi maka kaza ba.